Alaikum salam. Ya sunan malam? Sunana Sadiq Modibbo. To malam Sadiq, da zan tambaye ka dan siyasa ne kai amma kuma hular ka ta wani amsa. Kwarai da gaske. To an wayi gari cewa an ɗage ranar zaɓe wadda aka sanya mutane kuma ke jiranta tsawon lokaci. Wasu daga cikin mutane sun taso daga garuruwansu ko kuma daga wuraren da suke sana'a sun dawo inda za su iya haɗa kuri'a suna jiran wannan rana. Kwatsam sai aka tashi cewa an ɗage zaɓe ba za a yi shi a yau ba. Ya kasgiya wannan labarin ya sami ka? To alhamdulillah hakika ina ɗaya daga ciki saboda tsakanin gidana da inda zan jefa ƙuri'a kusan kilomita 13 ne. So dole na baro gidana da ni da iyalina muka zo cikin gari, muka zo gidajenmu saboda mu samu mu zauna gudun safiya ta yi a zan cewa ba har ka zirga-zirga, mota ba za ta iya ɗauka ba, sannan kuma mutum ba zai iya zuwa ƙasa ba. Muka baro gida muka dawo cikin gari saboda mu samu mai. So muna zaune dai muna fira saboda mun yi tunanin cewa ma ba za mu yi bacci ba har sai mun yi zaɓe. Kwatsam kusan kimanin karfe 11:30 sai akwai wani abokina da yana situation room a lokacin, sai ya kira ni ya ce ga sunan fa INEC can Abuja, amma abubuwan da suke gani shige da fice kama akwai matsaloli. Nan dai muka babba mutane magana lokacin waɗanda muke saboda akwai shirye-shiryen da muke yi a hakika. So muna nan zuwa wurin karfe 12 sai muka ji labari cewa ta tabbata dai an shiga mitin, akwai yiwuwar cewa akwai wani abin da zai iya faruwa na aida daga zaɓe ko kuma jinkirta a zuwa lokaci. So ko da muka ji wannan, ni dai ban yi bacci ba kusan har sai da na tabbatar da cewa ba za a yi zaɓe ba. Wurin karfe kamar 3:30 lokacin na tabbatar, sai na tashi na koma gida. Duk da dai ya cewa Katsina na san a cewa wurin karfe 11:30 ina tsaye a wurin CBN Central Bank saboda nan ne gidanmu yake. Na ga lokacin da kayan suka zo tabbas wurin karfe 11:30. So alhamdulillah da abin da za a yi an riga an yi, kuma ba wanda zai iya canza abin da Allah subhanahu wataala ya shirya. Illa iyaka abin da muke da shi kan cewa duk abin da za a tabbatar da cewa gaskiya ce ake yi ma shine kurun. Haka yanzu ka yi bayanin cewa akan idan ka aka shigo da kayayyakin da ya kamata a ce an yi amfani da su yau. Kwarai da gaske. Zaɓe. Kwarai da gaske. Kuma yadda nake ji labari ana jinkirta kawo kayayyakin zaben ne don kada ya zama cewa an sami kamar tsawon lokaci tsakanin lokacin da aka kawo su lokacin da za a yi zaben. Kwarai da gaske. To yanzu gashi kayayyakin sun baro inda suke, an kawo su kuma za su yi kwanaki ba a yi zaben ba. Baka tunanin cewa wannan zai ba wasu damar yin magudi ko yin abin da bai dace? Ya danganta ga yanayin yadda su waɗanda ke kamar kula da jam'iyyu da kuma observers waɗanda suke sa ido akan abubuwa da kuma su ma'aikatan INEC. Matsalar mu a ƙasar nan kowane lokaci magana ce ta trust. Kana da gaskiya, ina da gaskiya, amma saboda yanayin yadda muka samu kanmu kullum ina ɗauka saboda bamu jam'iyya ɗaya baka da gaskiya, ko ni bamu jam'iyya ɗaya da kai bani da gaskiya, ko wannan ya zo sa ido ne, an biya shi kuɗi ne don ya zo ya sa ido ko don ya yi wani abu. So da a ce akwai wannan fahimta ta tsakanin juna da kuma ba mutane uzuri da cire zargi akan tunanin muka mu da mun samu sauki wannan abin. Amma ga yadda na san ishu na CBN, na san yadda abubuwa suke, bani tunanin cewa akwai abin da zai iya faruwa a cikin waɗannan kayan da aka kawo. So I'm very much sure, ina da tabbaci cewa kayan na in dai sun shiga, in dai akwai kulawa na jami'an tsaro, akwai kulawa na waɗanda ke harkar jam'iyyu, akwai kulawa na ma'aikatan zaɓe, kuma kowa ya sa Allah a gaban shi, ba abin da zai faru da su insha Allah. To wannan ɗage zaɓe da aka yi, ba ganin cewa sun maida muku hannun ai ka san kilan ban sani ba ko ga abokan karawa, amma mu da yawa in ka ji jihohi da yawa kasa akwai waɗanda kwana 2 already suna bisa layi, wasu kwana 1 suna bisa layi. Kaga kamar ni da na gaya maka, na riga na fito na yi alkawalin ba zan yi bacci ba sai na yi zaɓe. Ni yamma abin da muka so za mu je mu tsaya kusa da wurin daga inda aka ce maka kamar karfe 1 zuwa 2 na dare yayi. Idan muka tsaya a wurin nan to ba za mu tashi ba gaskiya sai na dangwala ƙura. Idan na dangwala ƙura, abinda za mu jira kurin ba mu yi sallah asuba, mu jira lokaci yayi karfe 8 mu je mu hau layi
mu yi zaɓe. Idan muka yi zaɓe sai mu koma gida, ni ga yadda na shirya nawo, saboda na san cewa ga yadda muka yi tsarin mu ko da mun tafi akwai waɗanda za su tsaya. Dama abin da muke so mu covering daga lokacin da aka ce maka za a kawo kaya to har lokacin da kaya za su tafi nan a matsayin an gama zaɓe, akwai mutanen da ya kamata a ce suna zaune to mun shishirya yadda abin da aka yi. Mu yadda aka tsara za mu zo mu za mu kwana a wurin, amma in muka yi zaɓe za mu je mu kwanta mu huta, saboda akwai waɗanda su kuma karfe 8 za su zo. Idan suka zo sai su dasa daga inda muka ci gaba. Insha Allah. Allah shi maka.